Saurayin mata, saurayin zamani, saurayi. Saurayi, 'yan mata ga saurayin zamani. Ai mutum ya kace maka gani Allah wani mutum ne ta. Ita ce mana menene fa? Da na je magana aure za ta yi mun wallahi tallahi. Kai kuma aure ne baka so. Ya za in yi aure ne. To in banda abin ka aure fa shi ya canza ni mutumina. Ka duba yanda na canza yanzu. Ba kaman da ba. Darajar aure ce. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka za ka yi ka same ta ne. Allah. Ya mana. Allah. Baraka ka ne? A'a. Ba nan je dawo. Je ka dawo. Dai me zaka ce mata? Je ka da Allah. Je. Shi wutan ne kwata baya so. Wuta kuma ko aure? Auren ne mana ba. Ma kai mahaukaci. Kamar wuta ne a wurin shi. Oh, wuta gane? To aljanna ce. Shine bai fahimta ba mutumin nan. Wallahi. Wallahi ga dan can wurin zan. Ina ma kamar ka san wajen ka sai. Waje na kuma? Kuma so nake je in tambaye kai idan ka aure na ina za ka ijiye ni. A dan akurkin da nake kwana wana. Akurki kuma? To amma uban waga maki zan aure ki. To ina ga inda kake tare da ya kare amma duk da yi tunani mata. Gaskiya kina yaudara kai. Da alamu baki san saurayin zamani ba ko? Dari sun san goge maki hadda wallahi. To amma me yasa ka san ba za ka aure ni ba kake tare da ya ta kamar sabo kwai. Wannan kuma salon yaudara ne. Wataƙila akwai dalilin da yasa nake maki haka. To aiko wallahi tun da kace kana so na sai ka aure. Tashin hankali gobe rage mu. To billahi laji ko daura maki aka a kafa sai na kwance na ruga. A aji malam ya kamata mu sasanta. Ke ba fa za mu sasanta ba fa. Yanzu ne yake lallaba ni. Muna yin aure zaki ci kwal ubana. Sai ta barka da silifas.